Malam farko yana cewa malam Allah ya kara ma lafiya da imani da su ne. Haka dai daga cikin malaman kira'a ana kiran sa kalam. Anan yaya ta zo ne ma'anar ta kuna da ma'ana. Kuma sannan ya halatta a sanya wa mutum suna kalam. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Khalaf yana daga cikin al-qurra'ul ashara shine ma tukun na goma din khatimatul ashara tukun na goma babu laifi an iya sanya mutum suna da khalaf kuma me ake nufi da khalaf ma'anarsa ta gabata a darasin da muka gabatar babu laifi a kira mutum da suna khalaf tunda ma'ana ce a zahiri kyakkyawa wannan shine wallahu a'lam. Ina so ku yi kira'a a warshi wani littafi ya kamata ne ma don sanin ka'idojin tajwidi na warshi salamu. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ba a cewa kira'a ta warshi sai da ce ruwaya domin warshi wa rawi ne na wato Nafi abokin ruwaya sa kuma qalun ba su kenan ba ruwa na Imam Nafi amma suna da wanda Ash-Shatibi ya kawo cikin Ash-Shatibiyya حرز الأماني ووجه التهاني إكتشا وسوف تراهم واحدا بعد واحد ما أثنين من أصحابه متمثلة وسلكة رواية ورش زواج نافع ثم لما يسير بوتودا داما أكن رواية ورش أما أنا غني أبن ديك ما في كيو غريكا متن يفار كوين تجويدي دي ما لما ديك كوين كراتو أو جنسا تشي يكماتا ya gaya ma wani littafi ya kamata ka nemo karanta domin shi ya san yanayin mustawarka matakin iliminka saboda ka zai fi dacewa shi din shi zaka samu ka tambaya mallam ina so in yi warshi to wani littafi ya kamata in nemo in malami ne mutamakkini a harkar qira'at da ruwayat to haka sai na mace ya nemo littafi kaza to hakan zai fi zama nasiha gare ka wallahu a'lam.